الحديث الحادي عشر حديث نبوة شاعر أنا أبي محمد أن كرورة جباب محمد الحسن بن علي الحسن بن علي بن أبي طالب بن أبي طالب سيد رسول الله صلى الله عليه وسلم جي كما قال الله جل وعلا من شاء الله ثبت أجريش ورهانته كما تسنسى رضي الله عنهما يدعى الله ثبت أجريش قال يتي حفظتم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم na kiyaye daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ko na haddace daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ma yuribuka kabar abin da zai samu kokonto ila ma la yuribuka izuwa abin da bai samu kokonto ba rawahu tirmizi wan nisa'i wa qala tirmizi hadithun hasanun sahihun tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin da nisa'i kuma tirmizi ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce mufradatul hadis daidaikun kalmomin da suke cikin wannan hadisin as-sabu waladul bint dan ya rahanatihi nabatun dayibun tsirai masu kyau ayyar tahun fihi wanda yake jin dadi da su da atruk kabari sharhul hadis bayani akan wannan hadisin يحذرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نزال جرا دامي ان شاء الله ثبت ا gare shi yana mana gargadi min al-wuqu'i a cikin afkawa fi ma lam ta'ti bihi shari'atu al-islam a cikin abin da shari'ar musulunci bata zo da shi ba fa idza shakka al-muslimu fi amrin idan musulmi yake kokonto a cikin wani al'amari ai fi tashabbuhu min jihati al-jawazi aw al-mani ai abin da yake cikin sa na daga kokonto daga bangaren hanawa koyi falata jannabu sai kawar da wannan abin waliyanta ilminuhu kuma ya cira daga gare shi ila filin izuwa wani aiki ma yadda ma inna ilaihi qalbuhu izuwa wanda zuciyarsa ta natsire shi misalu zalika misalin wannan ja'aka fasiqun sai fasiki ya zo maka wa arada an yabi alaka shay'an sai yana son ya siyan maka da wani abu wa anta tashakku fi halihi kai kuma kana kokonto a cikin wannan abin halal ne ko haram au hurmatihi ko haramcin sa hunayan bagi alayka tarkahu wannan ya isa a gare ka ka bar wannan abin saboda kana kokonton shi lima zannatul hurmati fi janibil fasiqi dan sanya haramcin sa a cikin bangaren da yake na fasikanci inna shari'atul islam cewa shari'ar musulunci wadda hatlana haqiqatul halali wal haram ta mana bayani akan halalcin abu da haramcin sa wa anna umuran bainahuma da wasu al'amura da suke tsakanin su tusamma da ake kiran su da suna mushtabihatun masu kokonto ko masu cudanya da juna idza iqtaraba al-muslimu minha idan muslimi ya kusanta daga ita awqa'atu fil harami ko ya afkata a cikin haram wal amru huna al-amari anan shi kuma lin-nadbi abinda ke kyautatawa li'anna al-bu'di dan cewa nisantawa an fi'ilin daga aiki ma fihi shubhatu amrun abinda yake da kokonto a cikin al'amari mustahabbun abun suni falauda ka fasikin da fasiki zai kira ka ila tanawulin da ami ma'ahu izuwa ku hada cikin wurin cin abinci tare da shi tazuzul ijaba wannan ya halatta ka amsa wannan gayyatar walakin riddaha shay'un mustahabbun amma dai kuma ka bar wannan kiran da yama shi ma mustahabbi ne ana son haka kalimatun raihanatun kalmar da ake kira da raihana ukizat min qaulir rasuli an samu ta ne ko an karbo ta ne daga fadin manzo al-Hasan wal Hussein a wurin yajikokinsa Hassan da Hussein kuma su biyun raihana ta yamin ad-dunya su ne majidadin sa a duniya ad-durusul mustafadatu min al-hadith darussan da aka fa'idanta da shi a cikin wannan hadisin al-awwal na farko min kamalil iman yana daga cikin imani tajannabu ma fihi shibhatun kabar abin da a cikin sa akwai kokonto
الثاني نبيو أديب العمل جن مفي جن دادا أيكي مدما أن إليه القلب شين أبن دزوجيا تنزلشي الثالث نوكو فيلم ما نشك في حكمه أيكي ندمكي وكوكوانتو أتكي وكوانتنسا يقولنا إلى الخديعتي ينا تفياني إزوا كسكري الرابع نهدو الشك في الحكم كوكوانتو أتكي وكوانتي باب ينفز منه الشيطان بنغري ني ديكي سادروا إزوا كشيطان الخامس نبيا على يكينو يكيني حسنون كتنغاني منيو اللي حماية الإيمان deke hanawa da yake hana ya cutar da imani on the authority of Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib may Allah be pleased with him the grandson of the messenger of Allah peace and blessing of Allah be upon him and the one much loved by him who said I memorized from the messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him. Leave that which makes you doubt, for that which does not make you doubt, At-Tirmidhi and Nisa'i. At-Tirmidhi said that it is a good and sound, Sahih in bracket hadith.